Fatima Az-Zahra uja gaba, sa'ali sahabbai ba za na bar su ba, a sadani da kewa kar aure suna. Allah ka raya Asma'u ma biyar wuce, ya gano basu da Halimatu sai na ce, ya ga wani har wannan ya ga wance ce, murna muke da samun Asma'u yau suna. Allah ka raya Asma'u ma diyar mu ce, jaririyar Halimatu kuma ya gano bos, mun zo taya ku murna yau yar mu ta ci suna. Farko da sallama zani yau gida na suna, da na ga al'umma sun taru ta ko'ina, Halimatu ce ta haifi diya yau ake suna, da Nuhu basu muna masu murna Allah raya. Mai jego da angon jego ku buɗe kunne, ga shawarar da ni yau zan ba ku bayyane, mataki na girma kun haushi haka ne, girma na fara aure na biyu shi haihuwa. Allah ka raya Asma'u ma diyar mu ce, jaririyar Halimatu kuma ya gano bos, mun zo taya ku murna yau yar mu ta ci suna. Asma'u sai ku ba ta kulawa da tarbiya, da kun ga amana ce aka ba ku bai daya, tarbiya ku yi mata mai kyau akwai kwaya, Asma'u duka 'ya'yanku ta rike ragama. Basu girma a sannu yana zuwa, daga lokacin da kai aure ka ji dan uwa, akwan a tashi yau dai har an yi haihuwa, an samu 'yan budurwa Asma'u akai mata suna. Allah ka raya Asma'u ma diyar mu ce, jaririyar Halimatu kuma ya gano bos, mun zo taya ku murna yau yar mu ta ci suna. Basu ka buɗe kunne ga shawara ka je, Asma'u 'yar ka ce daure ba ta agaji, kula da ci da sha ilimi na ta karka gaji, kula da lafiya har ilimin tana a kanka. Tushe na tarbiya farko na wurin uwa, Asma'u ya gare ki ta farko a haihuwa, ki ba ta tarbiya mai kyau bar gudunmuwa, Halimatu 'yar ki nuna mata kauna. Allah ka raya Asma'u ma diyar mu ce, jaririyar Halimatu kuma ya gano bos, mun zo taya ku murna yau yar mu ta ci suna. Asma'u 'yar sai ki kasance da nasuwa, ladabi da biyayya ki a gurin uba da uwa, dan su